Wani alhaji ne aka yi ɗan birni mai yawan arziki, yana da dukiya sosai da shaguna masu yawa a kasuwa, amma kuma marowaci ne na ƙin ƙari. Wata rana ya siyo kaji guda 2 ya kawo ma matarsa don ta gyara su yi kalaci. Suna cikin cin naman nan suna fira, sai wani bawan Allah ya ƙwanƙwasa ƙofa. Sai alhaji ya ce ma matarsa, tashi ki buɗe ƙofa ki gani ko wane ne. Da ta dawo sai ta ce, wani bawan Allah ne da yake neman abin da zai ci. Nan take ya hauta da faɗa yana cewa, su irin waɗannan mutane ba su bari san mutum ya samu natsuwa a cikin iyalansa. Ta yi ta lallashinsa don ya amince ko ɗan hince ta ba wannan bawan Allah daga cikin naman kajin nan, amma ya ƙi. Daga ƙarshe dai ya tashi da kansa ya ingiza masa ƙofa kamar zai ture shi. A kwana a tashi sai aka yi gobara a kasuwa. Gobara kuwa sai ta lashe duk shagunan alhaji ba tare da rage masa ko guda ɗaya ba. Da ya dawo ya sanar da matarsa, sai ta yi ta bashi haƙuri tana neman ya mayar da al'amari ga Allah. Allah zai saka masa, amma alhaji ko bayan kunnuwansa wannan wa'azi bai bi ba. Ya shiga damuwa matuƙa, kuma ya rasa wanda zai taimaka masa don ya dawo da jarinsa. Duk wanda ya je wurinsa sai ya kore shi, yana tuna masa wata nasiha da ya nema wurinsa bai samu ba. Nan take sai talauci ta ƙwanƙwasa masa ƙofa. A kwana a tashi ya kasa riƙe matarsa saboda babu abinciyar da ita, sai ya yanke shawarar ya bata takardar saki, ya ce ta koma gidan iyayenta. Bayan ta yi idda ta kammala, sai Allah ya kawo wani attajiri mawadaci ya aure ta. Wata rana suna zaune tare da mai gidanta suna cin naman kaza, sai wani bawan Allah ya ƙwanƙwasa ƙofa yana cewa, ku bani na Allah, Allah ya baku mu samu. Sai mijin nan nata ya ce, tashi ki ɗauki kazar nan ɗaya ki kai ma wannan mabukaci, mu ɗayar ma ta ishe mu. Da ta dawo sai mijin ya ganta tana kuka, ya tambaye ta mai ya faru. Sai ta ce masa, ai mijina ne na farko. Shi kuma ya kada baki ya ce mata, ni kuma ai ni ne almajirin nan da ya kora. Darussa: duniya rawar 'yan mata ce, idan ta juya na gaba ne yake komawa baya. Idan Allah ya baka, ka taimaka ma wanda bai bashi ba.